cin kare kenan so ba gane ma. Ga sarkin da ke mulka sarki, ga ɗayan da ke raba ki, baga babba ba ƙarami ba dinne ba zai raga ba. Shi ba mutum ba aljanne ba, ba bako ba dan gari ba. Tunaka na kan kira su da har dan gida bai kyale ba. Shi ba gani ne ake ba, in ba zata ba kai ya so ba. Idan ya so shiga kai tsaye ne sarki mai martaba. Baga mai kudi tallakan ba, baga mai gwana bula ba. Idan so ya so ya shige ka ba zai shawarce ka ba. Shi ba iska bane ba, sannan ba ruwan sha ne ba. Barantana ka sha ko ka sha ka sanin so ba dan adam ba. Shi so ba da shi ya kai ba, sannan ba kyankisa ba. Mai sarrafa duk wani dan adam da sarki ba fade ba. So ya ki adam furanni, akan su akan daura darni. Domin kare martabar su har sun su ba bar shi ba. Inda na san ka ba san shi ba, ba zan ce ga irinsa ba. Abinda na sani zan fada, bare ka ya fada bai boye ba. Me so bakin ciki ba zai ba, shaɗi ba zai guje sa ba. Duk kwarin bugun numfashin ka da kun rabu ba ka ki faduwa ba. Me so ba jarumi ba, sannan ba matsoraci ba. Aikin duk na zuciya na duk me yi ba zai gazgata ba. Yadda ta so ba ki hakan ba, rikitar kwakwalwar zuciya ba. Kadin zuciyar da ba so a cikinta ba zuciya ba. Zuciya ta kan ja wani bashi, ta ja tamkar ya garwashi. Shi so dangin mutuwa ne, kuma ka so kuma ba ka so ba. Mai so majinyaci na shi, duk a sakan yakan yi numfashi. Da kwarin gwiwar ya rayu da nisan sa ko zai yi bacci. Wallahi so ni ka burge ni, baka ganin kyawun kamanni. Mafi yawancin su ana so a mulke ka ba san ka ba. Har yau ba san ka ba, har yau ba mu san ka ba. Har yau baka san shi ba, har yau baki san shi ba. Ni ma gashi ban san shi ba.